Aisha alkawari na yau ki shaida ba zan guje ki ba ke ɗai na so a cikin raina wa Aisha alkawari na yau ki shaida ba zan guje ki ba na baki zuciyata har ga rayuwata ke kaɗai nake so muradin zuciyata ke kaɗai na ba sarauta gimbiya a mata a gare ni ba kamar ki gimbiya gwanata mai za a yi ni dai ba zan guje ki ba alƙawari a so na ɗauka ba zan karya shi ba daɗi ko wuya Aisha ba za na ƙi ki ba dandana barke Aisha ta sai makabarta daɗi ko wuya Aisha muna a tare alkawari garan ki ɗauka zamu zama amare duk tsananin wuya da daɗi kar mu ware yan makiya haka ne zai sa ran sukuna dubu da ni da ke Aisha muna kamanni duk tsananin wuya da daɗi karki bar ni in kika bar ni zuciyata kin mata rauni ba ranar da za ta warke ki tunani ni abba mai jita yau nai kiranki waka ta so gare ki nai da shauki ki kaɗai nake ta ƙauna bambarinki Aisha ki kama hannu na bar guduna Aisha gimmiya ce ai Aisha gwana ce fage na kwalliya a gimmiya ce tamura na so na doko a gare ki kin yi dace samun ki walla tabbas ni na yi dace na baki zuciyata na baki raina na baki dukkanin komai har jikina Aisha ta kaki juya zan so ki murna baki san ganin hawaye a idona buri na zan mijinki shi nake muradi a cikin gida na auren mu za mu dinga taɗi Aisha Aisha Aisha